Sannan ku da zuwa tashar tafarkin Sunna TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai tarin albarka mai suna tafarkin Sunna TV, tashar da ke kawo muku karatuttuka na malaman sunna akan doron sunna da nufin wargaje dukkanin wata bid'a, sabida faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa kullu bid'atul dalala wa kullu dalalatu finnar. A yau dai cikin ikon Allah za mu kawo muku bayani daki-daki game da sauya samfari ko kuma kuɗin Najeriya na takarda, wanda zai faro daga kan takardar kuɗi naira 200 hakar naira 1000, wanda dai da yawa kowa na faɗin albarkacin bakinsa da dalilai da suka bayar da gwamnatin take ƙoƙarin sauya kuɗaɗen Najeriya kuma cikin ƙasa da kwana 50 da ta bayar a matsayin wa'adi. Masana tattalin arziki sun kawo irin nasu harsashe, kazalika malamai magada annabawa su ma suna ta tofa albarkacin bakinsu kan wannan dambarwa, duba da cewa wasu za su iya karyewa, wasu kuma su shiga wani hali na kaka na kayi, duba da idan baka cika wa'adin kai wannan kudin ba, kudin ka sun zama takardun banza. Shi yasa dai shehin malamin nan, wato dai wanda aka fi sani da Muhammad bin Usman, shi ma dai ya kawo nashi takaitattun bayanan game da sauya kudin da kuma yadda aka taba sauya shi a baya da irin illar da yi wa al'umma musamman musulmi. Duk da kasancewar wasu suna kamanta sauya kudin yana daidai da son cire rubutun ajami, wato rubutun larabci a jikin kudin, amma dai ku biyo mu cikin bayanan shek. Labarin da muka samu wai za a canza kudin Najeriya, ku lura, wai za a canza musu fasali, ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka dai aka ce da 500 har da 1000. yawwa, to abinda nake so na ja hankalinmu a kai, tambayar shi ne menene makasudin canzawar, kuma mecece manufar, menene kuma dalilin. Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai. Arnan ƙasar nan saboda sun rena hankalinmu, mu kuma zama susaye. Dan boko in ya samu mulki abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kudin alayyahu, ba sa wakiltan addininmu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su jiya reaction ɗinku, in kun yi shi sake yi. Tun zamanin tsohon gonan babban banki wanda gonan Anambra ne a yanzu, Suludo, suka yi haka ai. Abin da ke damunsu wai akwai Arabic a cikin kudin Najeriya, Arabic. To karkace wannan abu ne da ba a magana, dole mu dinga magana kan da shafe mu, saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne. An gane ko rubutun ajami ne, an yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da sako ga bahaushen da baya jin turanci. To dole ne ji turancin dole ne, amma ya san kudin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikinku sun san da kudinmu ana kinsa fam ɗaya, haka a rubuce, haka ne, fam ɗaya da rubutun ajami. Lokacin da turawa suka ba da mulkin mallaka cewa suka yi za mu bar ƙasar nan kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kudin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku. Inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo bakin boko suka ce mu ka koya muku wannan, we taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji, ba mu koya musu ba, kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kudinmu. To nan tarihin ne ke kona musu rai, suka kawar da shi lokacin Suludo. Tunda sun ga kun yi shiru ba ku ce kala ba, za su kuma sake yi. kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban banki me suka yi a lokacin da suka samu damar reversing wancan sakacin da aka yi.
to haka muke fa. Ni na san a lokacin sai da aka kira Suludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna. Suludon bai zo ba, mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi. Sai ga wani ɗan mugaci, ai tsari, wani irin tsari, ba riga tsara ka, aka kishin addininka. Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos a Lagbado. AIT mai gabatar da shirin ta ce da ni, and now you are Islamizing our Nigerian currency. Na ce how? Gashi na makona musuluntar da kudinmu. Na ce kamar Arabic. Na ce look at you. Wai ga larabci nan a rubutun ku. Na ce kin ga ba larabci ba ne. Wannan muna kiransa ajami, in biki sani baki sani. Hausawan da ba sa iya karanta turanci, don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami. Naira guda naira don kar aje a cuce su. Ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da cancantar a basu information kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku. Na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne, wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? So look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga Yola zan zo Kano. Kun san abin da ya faru? Lokacin da aka canza kuɗin aka cire bakin boko, bakin arabiya kai, sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida, sai ya nuna sabuwar naira, sai ce our born again naira. Kun san kalmar born again? Ba ku san born again ba? Kalma ce ta coci. Kalimatun kanasiyya tabshiriya. It's an evangelical term. Our new born again naira. Haka muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din. Saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin, aiki kuka ba su ai, komai na ku su yaƙe shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa, ba su bata lokaci, ma bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro masuna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba, menene dalilin wai canza kuɗin? Kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu shikenan abin ya riga ya wuce? Ina wakiltar addinin kuke ba? So suka zaɓe ku musulmi ne. Wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana. Da mu yi magana kan abin da shafi haƙƙinmu. Ku tsare haƙoƙin al'umma, kuna wakiltar mutane musulmi, sunan kuna wakilci. A ringa yi mana hawan ƙawa sai ku dinga kyalewa. To zama lafiya. Lafiyo? Haka lafiya take? A taɓa addini so? La'alla ka ce wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethics, duka ta turancinka ne. Amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? Shi ba haushe ba shi da haƙƙi kenan? Dole sai ya iya turancin dole ne? Kirista ɗan Masar, ɗan Coptic Church, in ya ce nasrun min Allah, shi auren shi ya yi daidai, amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya saboda musulunci ake yi. Ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly. Duniyar ilimi da fahimta ba a haka. To kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki. Mu dai haƙƙin mu gaya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda 4, ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so.